mini gata, mini gata, Asiya ki mini gata, mini gata, mini gata, Asiya ki mini gata, mini gata, Asiya ki mini gata, mini gata, Asiya ki mini gata. Soyayya ta ki tana raina tana mini rauni, ranar da na ganki a online ina ta tunani, in na kwanta bacci Asiya nake ta tunani, na kasa na gane menene yake damuna, gani na da nata na farko ne abin dubana, zuciyata ta fada kaunar ki abin dubana. Ki zo ki ji kaina, dan Allah ki zo ki ji kaina. Sauti daga Miracle Sound Studio. Ta ce manufata, faɗin sunan ka sannan ina ka sannan bata, sai na bata bayani nan take shi ne manufata, ta turan shin bidiyo na ta da kalaman kauna, sai na ji ina ma an ce ni take wa kauna, zuciya ta yi nisa, Asiya zuciya ta yi nisa, san kimi na yi nisa, Asiya na yau nisa, in na je online Asiya ce nake yin duba, cikin dare ko rana Asiya ce kawai zance na, taho 'yar gata.